Tattaunawa Amurka da Iran ta ƙare ba tare da cimma matsaya ba. Bayan doguwar tattaunawa tsakanin Amurka da Iran da aka yi a ƙasar Pakistan, ta ƙare ba tare da cimma wata yarjejeniya ba domin kawo ƙarshen yakin da ake gwabza a gabas ta tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa tattaunawar ta ɗauki kusan awanni 21, inda ɓangarorin biyu suka kasa daidaita manyan batutuwa, musamman kan shirin nukiliyar Iran da kuma wasu buƙatun siyasa da tsaro. Amurka ta bayyana cewa ta gabatar da shawara ta ƙarshe kuma mafi kyau ga Iran, amma Iran ta ƙi amincewa da ita, yayin da ita ma Iran ta zargi Amurka da gabatar da buƙatu masu tsauri. Duk da rashin cimma yarjejeniya, ɓangarorin biyu sun nuna yiwuwar ci gaba da tattaunawa nan gaba, yayin da ake fargabar rikicin zai sake tsananta idan zaman sulhun ya lalace. WM Hausa, Abdulrashid Salihu.